bari in duba Allah ya sa ina da shi. Barka da dawowa. Ke ma barka da dawowa. Ka san wani abu kuwa? A sai kin faɗa. Na ji daɗin taimakon da kai mun ranar nan da muka fara haɗuwa da ka. Ba komai. Abin yana zuciya ta haɗe zuwa yanzu. Amma ko zan iya sanin mene sunanka? Ok, sunana Salim. To kefa. Kuma sunana Amira. A suna mai daɗi. Na gode, kai ma naka sunan yayi min daɗi sosai. Ko? To shikenan ni ma na gode. Yanzu ni ma zan ƙarasa gida. To shikenan ko na zai na raka ka ne? A'a, na gode ki bar shi kawai. Ta an jima kenan. Mana. To Allah ya kai mu lafiya. To sai gobe. Ka da dawowa. Lafiya yau baka dawo ba tun da zan ki ta zaman jiran ka. Wallahi yau makaranta ne basu tashe mu da wuri ba. Oh, gaskiya ne. Kin sai wani abu kuwa? A'a, sai ka faɗa. Yau yunwa nake ji dan tun da na je makaranta kawai ruwa na sha ba abin da na ci. Kamar na ja ka a jikina ni ma yau tun da na je ba abin da na ci. Amma na tafi da abincin da na je da shi makaranta. To ka zo mu ci abin da na tawo da shi. To za mu samu waje mu zauna. Ni ma haka. A kafan je dan sabida na ce na goshi sai ma kice kin goshi. Ba haka bane.
wuce saboda ina sauri ne, sai Allah ya kai mu. To shi kenan. To ya gajiyan makaranta? Abin ba a cewa komai. To Allah ya sa mu dace. Amin. Kin san wani abu kuwa? A'a sai ka faɗa min. To yau na toya miki da tsaraba. Hawa dai. Mana to yanzu dai kin garfe idaninki. To ga su na rufe. Ai karki da mu, ke ta ce ni ma naki ne. Sa kake burge ni, ina jin daɗaɗɗen kalaman nan. Jin daɗin rayuwa sai da farin ciki. Farin ciki ba samuwa sai ta hanyar zuciya. Haka zuciya ba ta taɓa samun abin farin ciki sai ta ga abin da ya burge ta ko da yaushe. Ina nufin zuciyata ta aminta da ke. Na gode kawai. Ba komai karki da mu bestina. Ina ƙaunar ki a ko da yaushe. Gida muka ji hana yarinyar nan da daga makaranta da wuri. An da daga makaranta sai ce awa biyu bata dawo gida ba. Amma laifin sun mani wallahi suke kunna masu irin wannan fina-finan na soyayya. Kar ka ƙara tare yarinyar na gida, ka ji abin da Kai ka dukan sa wallahi, kan ga hannunka akan sa, ka dukan sa wallahi. Ai ma abin da ya baka wallahi na gaya ma. Ƙara shiga wurin nan. Ka ji na gaya ma. Me gida ka ƙara marin sa. Me ya An mare shi. Ya zai riga tare wallahi ko kai ne abin da kai. Na mare shi. Ko kai ne abin da kai wallahi sai ne mata. Ka gani. Ina so in faɗa ma ranar Monday za mu fara jarrabawa. Dama ni ma ina so in gaya miki mu ma ranar Monday za mu fara jarrabawa. Wai ka san ma da me za mu fara? Sai kin faɗa. Wai da lissafi da za mu fara. Ta abu mai sauƙi ma kenan. Ana nufin ka iya lissafi kenan? Mana na iya. Ɗaya a tara da ɗaya. Yana nufin ni da ke kenan kin ga biyu kenan. Yawwa dama neman ki. To gani? Samu waje mu zauna. Yau bayan mun gama jarraba mu ta ƙarshe, fitowa ta kenan daga cikin ajinmu. Sai na hango yayana ya shigo cikin makarantarmu.
sai na je wajen su na same shi. Ina zuwa wajen sa sai ya tambaye ni. Ya ce kun gama jarrabawan ne? Sai na ce masa eh mun gama. Ya dama cewa aka don tafi da kai gida. Yanzu haka ana jiran ka ne za ku tafi Kaduna. Wai za mu je gidanka a wacan za mu hutun makarantar mu. To kin ji abin da ya faru. Hakika idan kai nesa da ni zuciyata za ta kasance cikin baƙin ciki da walwala da na saba da kai a koda yaushe. Ba komai to zan kasance cikin maka addu'a. To Allah ya kiyaye mu.